Shugaban ƙasar Amurka ya fito ya yi wasu kalamai ga shugaban ƙasar Saudiya Mohammed bin Salman, wanda kwata-kwata abubuwan da ya faɗa cin mutunci ne ga shugaban ƙasar Saudiya, sannan kuma cin mutunci ne ga al'ummar ƙasar Saudiya baki ɗaya. Ga abin da yake faɗa, shugaban ƙasar Amurka ya ce da so samu ne a ce shugaban ƙasar Saudiya ya zo yana lashe mishi duwawunsa idan har ba ku yarda da ni ba, za ku ji labaran ga mutane waɗanda kun yarda da su, sannan kuma abin labari gashi nan a rubuce, ku bari mu karanta. Mohammed bin Salman devrait me lécher le cul, a déclaré Trump à propos du prince héritier d'Arabie Saoudite. Le président américain a noté que le prince héritier l'avait sous-estimé. Jama'a, mu labaran da muke baku suna fito muna daga sit web ba wai media non stream ne muke zuwa mu dauko ko kuma je mu saurari wani, no, mu sit web ne daga shine direct muke daukowa. Mutane waɗanda suke censure in media mainstream in ma da kanta, daga can ne muke samu labarai. Amma za ku samu labarai nan zuwa gaba ga mutane da kuke cewa ku yarda da su. Jama'a, wannan cin mutunci ne, shi yasa aka ce duk yadda kai da jaki sai ya ci kara. Waɗannan mutanen suna durkusar da kansu ga shugaban ƙasar Amurka. Idan kuna tunawa, le chef de la diplomatie na ƙasar Rasha, wato Sergei Lavrov, ya fito kwanakin bayan ya ce yadda shugabannin ƙasashen Larabawa suke tsoron shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump, ya ce ko Allah da ya halicce su ba sa tsoron shi kamar haka na. Yau kuma ga magana abin da ya faɗa ya tabbata da gaske ne. Allah ya kara ma ƙasar Iran daraja. Allah ya daga addinin musulunci a sama. Ku ga mun a comment section, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum jama'a. Wato yau hukumomin kasar Yemen sun fito sun yi jawabin cewa sun shigo cikin wannan yakin gadan-gadan da Isra'ila da kuma Amurka. A lokacin da jiya Minister de la Defense na kasar Isra'ila ya fito ya yi jawabi, ya gaya mu duniya cewa a samu su hannu saboda karfin Isra'ila dab da take da tarwatse. Yace sakamakon hare-haren da wasu kasashen suke kai mata. Yace wancan bangare akwai kasar Iran, wanga bangare akwai kasar Liban, can kuma akwai kasar Syria, yanzu kuma ga kasar Yemen ta shigo cikin wannan yaki. Yau kasar Yemen ta aika wani babban mizani zuwa kasar Isra'ila, wanda hukumomin kasar Isra'ila sun fito sun tabbatar ma duniya cewa kasar Yemen ita ma ta shigo cikin wannan yakin a yanzu. Sannan kuma hukumomin kasar Yemen sun tabbatar ma duniya cewa za su rufe su ma wannan hanyar wadda take biske ga La Mer Rouge, wadda ake kira Bab el Mandeb. Idan kuna tunawa, lokacin da aka yi wannan yakin na kwana 12 tsakanin kasar Isra'ila da kuma kasar Iran, inda Yemen ma ta shigo cikin wannan yakin, da ta rufe wannan hanyar, kowa ya ga abin da ya faru. Ya kai inda Turawa, Amurka da kuma kungiyar NATO sai da suka aika mutane suka je kasar Yemen, suka durkusa suka ce ma kasar Yemen, dan Allah ba za mu iya karawa da ku ba, ku bude muna wannan hanyar saboda arzikin mu ya wuce. To yau kuma kasar Yemen ta ce za ta rufe wannan hanyar rufewa na biyu, bayan kasar Iran ta rufe wancan hanyar da ake kira Detroit Dormuz. Jama'a, duk duniya kowa sai ya ji a jikinsa, kowa sai ya ji a jikinsa. Billahi la ilaha illa huwa. Allah ya taimaka ma kasashen musulman duniya baki daya. Allah ya daga addinin musulunci a sama da alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku ga mun rayuwa kuma section. Allah ubangiji ya samu dace.